kai bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Kai bismillah rabbi Allah masanin ganin gaba kai ne ka ban basirar waka ta shugaba wakar Buhari baban mu uban mu ja gaba tafiyar ka sun fito mun gane su yan uba. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Nayyo salati ga manzo ɗaha shugaba mabiyan kaso suke san baban mu a gaba baba Buhari mai san manzon mu shugaba dan matsayin rasulullah kare lafiya. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Rana a yau ta hasko ta nuna ko'ina masoyanka baba Buhari muna ta jinjina makiyanka ko suna can duka sun jingina mu ko muna ta binka da addu'a ta ci gaba. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Dubu masoya na mai lale ba wani zancen walle yan bakin ciki da bita da kulle an muku nisa kuna shargalle baba Buhari muke ma oyoyo ina ana yabawa oyoyo duniya tana yabawa oyoyo mun kama uban kasa kai yasa. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Baba Buhari gamji ya dawo mun yi jinjina addu'a yake bukata a gare mu ko ina jinjina ga Osibanjo mulkin ya adana aiki yake ta yi mana bai so mu faɗi ba. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Kaga maza baban mu Buhari namijin gamji sai kallo farin uwa na ce mai tsoho dattijo maganin mai gwalo uban kasa kake kakana an buga an barka ubana wa ice mini ba kai ba ni ma da ce shi ba uban zara baka da illa cikin dare idan nayi sallah faɗi nake gurraba Allah ya kare baba Buhari ubana. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. 19 ga watan Januwari baba ya tafi kuka ake ta yi ko a ina da za ka bi addu'a muke ta yi domin shi ko za ta bi Allah ya kare babanmu ubanmu ja gaba. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Ranar Juma'a da safe goma ga watan uku mun yi albashir ga al'umma mun faɗa muku makiyansa sun rikice don sun shiga uku da zuwan kamar riga mun gane su yan uba. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. A da zama na masoya a maza har mata mu muka zaɓi Buhari sannan mu muke san Buhari sa gudi ya zo ni dai sai da ku ce Buhari sannan baba Buhari barka da zuwa na Buhari baba Buhari muke ma fatan alkhairi da yabawa kai yasa. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. MB Musa mai waka ɗan Jos yau na Ankara ni da Sa'idi na gudu mai waka muke kira al'umma ku zo mu shirya da mu ɗaura ɗan mara mu yi addu'a ga babanmu ubanmu Shakira baba Buhari namu ne mu ba za mu bar shi ba. Bana mun ga yan uba baba Buhari gashi ya dawo mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba.
08131357866. Kai bana mun ga yan uba, baba Buhari gashi ya dawo, mun yi addu'a Allah ya ƙara kare baba ba ta tasu ba. Bana mun ga yan uba, baba Buhari gashi ya dawo.